Sunana, Honorable Minister, ni ne National Coordinator, na Tinubu Support Organization and Founder. Kwa sudi nshugu wa mu, ganibini Kebbi, anajira yokuwa senti wa Bola Ahmed Tinubu, shine denta karang APC Presidential Aspirant. Kumwana ungi ya daki ya geni, TSO, edetita para, tala Bola Ahmed Tinubu a Nigeria. Mune muka ce idan bai je declaring din intention nashi ba zamu ga shi kotu sati daya na inaugurating oil state ya wuce bila ya samu shugaban kasa Muhammadu Buhari abinda ba taba a Nigeria ba dan takara ya je hwada shugaban kasa ya nemi izini a bashi inci ya fadi ra'ayin shi kuma ya bugite ba sai takara shugaban kasa to muna cikin kungiyar da ta mara mishi bayan cewa idan bai je ba za mu za kai shi kara gaskiya alhamdulillah dama mu yi cover interstate state muka ci tunan nan gida ne bamu bazo Kebbi saboda shugaban kasa da nan zuwa nan da kwana uku to gaskiya tunan muka zo yau kwana sati daya kullun jama'a muke karba suna zo suna nuna cewa dan su yana tare da Bola Ahmed Tinubu to suna sara insha Allah idan Ahmed Tinubu kai ga gaci to dan su zai samu sa'a zama kusa ga shugaban kasa so wannan matuƙa sun zo su mara muna baya kuma kana gani da kowa da kowa ga sunan da disable da kowa suna zaune echa every minute muna tare su baki ko yana daga kowane angle daga duka mazaba to ni dai ga ni sako ne don na zama ina shekara 19 tare da Bola Ahmed Tinubu kuma ni dan haihen binnin Kebbi ne dan garin nan ne in dai gashi yana barbe ya rika ni dan su shekara 19 to wasa sun ce a daddiya na shi gaskiya so na jima da shi to ina son su kalli wannan abun wadan taliki ne rika dan su gashi zo mana tare da shi so idan aka mara mishi ba zama shugaban kasa insha Allah zai tafi kasa gaba daya TSO leadership with excellence TSO leadership with excellence leadership with excellence TSO leadership with excellence TSO